Wayar salula. Kusan mutane da dama na amfani da waya. Haka zalika mutane da dama na ɓata lokacinsu akalla 50% ko 60% a kan wayoyinsu. Na tabbatar da cewa yanzu haka da nake magana wayarka na hannunka. Bayan haka mutane da dama na ɓata kuɗaɗensu a kan wayoyinsu wajen sayan data don shiga kafafen sada zumunta kamar su TikTok, Facebook, YouTube, WhatsApp da dai sauransu. Amma abin dubawa a nan shine me kake da wayarka? Wasu na amfani da wayoyinsu wajen ci gaban kansu. Misali, wasu na amfani da wayoyinsu wajen yin aiki online suna samun kuɗi. Haka zalika wasu kuma na amfani da wayoyinsu wajen yin amfani da manhajar TikTok, Facebook, YouTube da dai sauransu suna samun kuɗi. Baya ga haka wasu kuma na amfani da wayoyinsu wajen shiga channel na wa'azi ko wasu channel da ake koyarwa, ilmantarwa a cikinsu da dai sauransu. Amma wasu akasin hakan, wasu na amfani da wayoyinsu wajen shiga shafuka na banza, ma'ana kalle-kallen bidiyo da fotuna marasa amfani, suna ɓata lokacinsu da kuma datarsu a banza. Daga ƙarshe abin da nake so mutane su fahimta a nan shine waya kamar kwalba ce, za ka iya zuba ruwa, haka zalika za ka iya zuba giya. Ma'ana wayoyinmu kan iya zama silar nasarorinmu a nan duniya da ma lahira, haka zalika wayoyinmu kan iya zama silar taɓewar mu na duniya har ma lahira. Allah sa mu dace, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.